da babana, ni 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 da babana. Rayuwa ba tabbas, baba ka gyara makoma, baba ka gyara kara'in hatin da rai ka girma. To bawan Allah tunda ta ce ka ƙara zuwa ai ba dole bane ba ko ana soyayya dole. To ni ma dai abin da na gani kenan. Da Allah sai ai hakuri a ƙara gaba. To iya sani na dai na san dukan ku ba wajen ku na zo ba. Ita da na zo wajenta ita ya kamata a ce ta faɗa min hakan kuma ta sanar da ni abin da yake ranta. Ai mun san ba wajen mu ka zo ba, dan marasa kunya. Ko za ka gaya mana ka sa gilas ne? Sannan kuma barin gaya maka wannan ɗin da kake kallonsa ai a mazaunin ubanta yake barantana kuma ni. Tunda har aka ce ma kar ka ƙara zuwa a banza kuke jawa ana kashe ku. Su buga muku wuka ko su sa muku magani a cikin abinci ku ci ku mutu a banza. To tun farko sun ce ba sa so. Amma ai tana da mahaifi ko? Kuma shi mahaifin shi ya ban ikon zuwa in same ta. Ka jibba gidaje. Wai me yake faruwa ne? Wallahi baba. Yawwa. Wai wannan ya zo ya samu Fatima tana zance da saurayinta baba wanda take so. Wai yake ya tsaya kuma ta ce kai ya ƙara zuwa amma kaga ya tsaya wani tokale da wani tsukakken wandon shi. Kuma wai baba abun ma da ya fi ɓata min rai wai baba. Wai wannan wai shi zai kalli wannan wai ya ce da wani ɗan jagaliya. Ka duba fa ka ga wannan baba. Ina zuwa. Alan ba kai ne wanda ka zo kwanaki wajen ta ba? A sosai ma ko baba, ashe ka shaida ne. Yawwa to ai shine. Wannan kuma shi yanzu shi kuke cewa ta aura? Kun ga yadda yake kuwa? Ku duba irin rigar da ya sa fa. Ga kaya na mutunci, kaya na masu jini a jika. Ku tsaya ku ce wannan riga tun daga karkashin kafada har da faɗa haka dan Allah ta musu gaskiya ne baba. Me haka? Ya za ka rinka mana wannan abu kullum kana zuban mana da mutum. Wanda magana kake gaya min ne haka? Ba su amfani da zamani ne baba. Kai da Allah amma da Allah ba magana ka ake wannan family issue ne. Family issue ne wannan kakka ci goma na cikin magana. In ka ce ba za su yi sallah ba ai ce aka yi siru fil arad ko? Kai yawon duniyar taka kenan? Baba. Abin da nake so tun da ku yarinyar nan ba ku ka haife ta ba ni na haifi kayana. To in ba ku ka haifan min ita ba wadda nake so zan ba ko ba ku isa ku ba ta ni wadda ba na so ba. In kuma ku isa ga ta nan malam ka ci gaba da zuwa zance har ku samu ku fahimci juna kaji ko kuma kai zan ba ita. Wannan samun dama ya ga baba ya shiga. Kana ji na? Mu ma fa nan duk da kake kallon mu ka daina ganin mu haka. Mu ma bari in gaya ma duk wannan kwalaban ba abin da bamu iya ba. Ka je ka ebo bagadin ɗinka. Da ƴan arzonarka ka zo za ka yi mana ɗanyen kai to mu ma mun fi ka ɗanyen kai mu ma maɗanya kai ne wallahi. Gaya mai mun fi ka dattin kwakwalwa. Kai kana ta cewa in bai gida shi mai gidan wanda ya isa da gidan shi fa ce in tsaya. Yanzu zan tabbatar ma da cewa duk bagadan ɗin da ka sha na banza ne na wofi. Mu mun fi ka hauka mun fi ka kuma shaye-shaye. Expector kake sha za ka ga hauka. Yawwa Umar. Kar ka jefan. Ashe karamin mara kunya ne. Karamin dan iska. Ka tsaya mana. Na gaya ma kar ka fasa min gilas mota. Wallahi sai na dau mataki akan. Ka tsaya man ka duba ga dan iska. Ya ji ya kwaso wata mota. Kwaduwawan kirki ba ka da shi mutsiyaci. Wallahi kwaduwawan kirki ba yi da shi. Dan gwanda ma kai ma laifin ka ne mutumina. Ka zo mutum ya same ka da budurwarka. Sai kai ta wani laɓe kai da bango. Sai ka ce tsohon ƙarangare. Da an magana kana ni ka shi baka gane bane ba ruwan shi ne shi malamin islamiya ne shi yasa to mu ina ruwan mu duk wanda yana take so ai shi muke so dan Allah kai hakuri kaji ba damuwa mu shiga ciki sannan ke kuma barin gaya miki dole ne ki canja takunki in ya shigo inda dama ki dan dinga shigar da shi ciki mana dan bayan gate din nan yadda da yan aka daga labule za a hango ku ko yau wato kuma ba dinga labewa a nan yana zuwa yana abin nan. Yaya na yana son abin da nake so. Gaskiya na ga alama ne wa wallahi sosai ma kuwa.
Haka ka so buye ka je ka dauko mota ne ka zo rina. Kai? Wallahi maybe ma aro ta fa. Shi baba ba zai gane ba ne. Ira babana, ira babana, ira babana, ira babana, ira babana, ira babana, ira babana. Rayuwa ba ta. Baby na ana hutawa? Allah. Da dai ka girma duniya da ba. Da ruwa nan na kawo kafin kawo abinci. Baby na wallahi ce ranar da Allah ya sa na haɗu da ke ba ni da tunani ba ni da abinci sha ba ni da abinci in ba tunaninki ba. Allah baby. Sanki ya shiga raina. Ka san me? Ni fa ko tun da muke taron nan da kai. Ban taɓa kallon ka ɗan shekara 40 ba. La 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 la. Ina ma kallon ɗan shekara 22 zuwa da 3 ne. Allah baby na. I love you baby na. Shi yasa nake son ka ko yaushe amma fa ina jin tsoro. Kar a ce wata ran wata za ta iya kwace min. I don't want you to speak this language again. Nobody, no any girl can snatch me away from you. No girl. Gaskiya to na ji daɗin haka. Yawwa, ai haka nake so da ma ina son ko da wani lokacin yi miki abin da zaki ja faranta miki. To Allah ya ban mu tare. Saboda arzikin Annabi, na gode baby na. Gaskiya ina yin ka. Na gode. Allah bar soyayya, Allah bar dankon kauna. Ni da babana da ina zancen zai yi billa. Ni da babana, ni da babana, ni da babana. Alhaji, ni fa abubuwan da ake ma a gidan nan gaskiya ya ishe ni. Yau fa na fito ne a yi ta ƙare, ko ni ko ita ka zaɓa saboda wulaƙancin da kuke min a gidan nan ni fa ya ishe ni. Na gaji da cin kashin da kuke min saboda haka yau na fito ne ko ni ita ka zaɓa. Kika ce? Ko ni ko ita Alhaji. Wallahi ina wannan jam'iyyar. Baby, I love you. Na gane nufin kaya Alhaji. Dama jira kake in ce kiris kai waje da ni. To ba inda zan je. Ina nan mutuka raba. Ai na gane nufin ka. Uwar gida, na san wannan yanayi dole babu daɗi. Ita kishiya ko yaya take. Dole a ji babu daɗi amma dannewa ake. Na san kishiya babu daɗi. Shi aure kaddara ne. Daga zuwa riga na je dubiya Allah ya haɗa ni da ita kuma yi matata ce dole sai dai kiyabu. Ba komai ina nan duk za ku gama tunda ka mai da ni haka ni zan kwatan ma kaina yanci sai na samu mafita in Allah ya yarda za ki gane kuran kike kuma mara kunya fa tsarar riya. Ai dama ni ban ce wani abu ba ban ce miki ki fita ba zama insha Allah muna nan mutuka raba saboda haka ke kika ɗauki wani layi na daban ni dai abin da nake ƙara faɗa miki ki yi haƙuri a tausasa zuciya a yi haƙuri. Kika ce wata biyu ba? Baby mu shiga daga cikin. Za ki gane. Allah ya raba lafiya kin ji? Amin baby. Allah ya raba lafiya. Amin baby. Mu ma Allah ba yana ma jin ka wallahi. Za ki gane baki da wayo. Ai ba siyo shi kika yi a kasuwa ba. Ni ma Allah da ya baki zai bani. Kin gama abin da ya kawo ki? Alhaji jiran ka nake yi. Na'am. Saboda haka Alhaji ina son magana da kai ka biyo ni ɗaki. Banda ta nan? Kwarai. To kin ji abin da ta ce yaya? To wallahi ba ta so. Alhaji ka tuna ran nan ma ran girki na ne? Tace tana da magana da kai? Na ce ban yadda ba ka biyo ta? To ai kin san amare lallaba su ake. Ni ma ina da magana da kai yau. Yanzu jiya ma me muka yi shekaran jiya? To yau da sala za mu je. Ba damuwa ka je. Wallahi tallahi rana dubu ta bara'o. Ina jin ka Hamid. A dama maganar kawu Kabiru ce to shine baba gaskiya abinda baba yake yi ne baya kyautawa kwata-kwata ya ɗauki wata al'ada wadda a shekarunsa da girmansa bai dace da shi ba a takaice a yanzu akan abin da baba yake yi wallahi duk inda muka wuce nuna mu ake a rinka mana gori ana mana wulakanci ko ita Fatima ma da masu zuwa neman aurenta
duk abin ya shafe su. Gaskiya wasu abubuwa da ya ɗauko da wasu irin halaye da ya canja yanzu wanda addinin musulunci ma bai yarda da su ba baba. Tunda yanzu in ka ga kawu Kabiru za ka gan shi ya tsuke har da irin lakatayin ɗin nan baba. Ya sa pickup ya karkata ta. To ƙarshe dai baba har da irin wannan abin da yara suke yi TikTok ɗin nan fa. Shi yake yi. Mahaukaci ne to? A'a baba, wallahi baba, haka za ka ga ya kunna kiɗa ya ta tiƙar rawa wai TikTok yake yi. Zahi wa inna ilaihi raji'un. To bari. Bahaushe ya ce in ka yaron banza kada ka kuskura kai tsohon banza. Idan ka yi yaranta ta jin daɗin rayuwarka to in ka tsufa ka san ka tsufa. Ka kiyaye abin da kai na da baya ya wuce kamar yadda shekaru suke wucewa. Amma baba gani nake yi da a ce kana kiran shi inda da hali dan Allah ka je ka same shi dan yanzu ma kila yana gida. Ai da so nake a kira mishi. Ai yanzu da an gaya mai an ce ya zo kana neman sa to nan ma fa wani sabon darin ne. Tunani zai followers din aka kama. Ka bari kaka ƙara abin da kake son faɗa ba na so. Ba shi haka. Jiya ma na suna magana da wani ko zai buɗe gidan gala ne? Dan Allah ba na so. Ira babana, ira babana, ira babana. Rayuwa ba ta baba ka gyara makoma, baba ka gyara kara. Alaikum salam baba. Kai ne a hanya? Wallahi. Sanda zuwa. Yawa. Sanda zuwa. Yawa. Ina wuni? Lafiya lau. Na gajiya. Ya su umma? Suna nan duk lafiya kowa da kowa lafiya. Lafiya lau. Sanda zuwa. Na zo nan unguwa ne wani uzuri. Naga zan wuce ta kofar gidan naku na ce bari in ɗan ratso mu gaisa an ga lafiyar ku. Wallahi babu. Kuma dama suna cewa in gaishe ku. Ni da babana, ni da babana, ni da babana. Hawa ina wuni? Ni da babana. Wani tsari ne wanda baya duban ina wuni biya. Dan babu tsufa a girma, baba halayya. Baba. Babu rayuwa mai kama baba. Baba. Ida babana. Wata budurwa aka kawo miki ne? Kishiya ta ce ai. To, abin da nake so da ke tun da abokiyar zama ce a zauna lafiya. Kuma a yawa a kyautatawa mai gida kar ba fada, ba rigima. Ba rigima, da Allah a zauna lafiya. Za ka tafi ne? To wuce. To sai an jima kenan. To. A gaishe da su umma. Sai an jima baba. Sai an jima baba. Ira baba. Sai an jima baba. Ira baba. A gaishe su. Ira baba na. Ira baba na. Ira baba na. Mai kusa interior decoration and general supplies ba iya nan kaɗai muka tsaya ba. Sannan kuma muna da window light day and night. Ma'ana decoration na window wanda ake yi a office wanda in ka zuge za ka ga duhu ko kuma ka zuge ka ga haske. Sannan kuma ba a nan muka tsaya ba, muna da labulaye, muna da carpet, muna da agogon bango kala daban-daban. Mai kusa interior decoration and general supplies ba iya nan kaɗai muka tsaya ba, muna iya kai muku kaya duk inda kuke so mu je har gidajen ku mai muku decoration na labulaye ko carpet duk abin da kuke so. Sannan ba a nan muka tsaya ba, muna da labulaye mai bot, muna da agogon bango kala daban-daban, sannan muna da carpet iri-iri sai wanda kuka zo kuka zaba. Ku same mu Mai kusa a Mai kusa interior decoration and general
Supplies and General Supplies. Ƙwarai kuwa zancen ku haka yake. Ha. Mai kusa Interior Decoration and General Supplies. Kamfanin da ya shahara wajen kawo muku abubuwan nau'i na adon ɗakuna kamar su labulayen gidaje, ga kuma 3D wall clock wato agogon bango kala-kala, sai kuma Santa carpet har da ma na masallaci, ga kuma windows blind day and night wato na decoration ɗin office. Muna da wood blind, ga kuma 3D blind, ga kuma day and night, sannan kuma ga normal board, bayan nan kuma muna da royal board. Ku dai ku hanzarta domin mun tanadar muku ababen more rayuwa wajen kyalkyale gidaje da ofisoshinku ta hanyar gwangwaje ku da shahararren decoration mai ɗaukar ido. Ba wai iya nan wannan shahararren kamfani ya tsaya ba, muna iya zuwa mu tattaki har cikin gidajenku ko kuma garuruwanku domin shirya muku katafaren decoration a gidajenku ko a ofisoshinku. Ku dai ku yi hanzarin kasancewa da mai kusa Interior Decoration and the General Supplies. Ga masu sari ko kuma siyan ɗaiɗai, kai tsaye za ku iya tuntuɓar shugaban kamfanin wato CEO Sirajo Aminu Musa mai kusa a kan lambobin waya kamar haka: 08032964409 ko kuma 08025550576. Mai kusa Interior Decoration and General Supplies. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Ware ki ba mutane wuri. Makirci bai yi ba ya sa wasu damuwa a cikin rayuwa. Yanzu an kashe min mahaifiya, an hana ni in je in ga gawarta, an hana ni in je gurin gaisuwarta. Haba dan Allah. Ku ya kudi zan faɗa. Ko za ka kashe ni? Na fuskanci taurin kanka yayi yawan yawa. Ina da wuce aboki kuma ina wani abu. Makirci. Makirci. Masu iya magana na cewa kuda wajen kwaɗayi rai ba a bakin komai yake ba. Allura da ta toro garma tabbas ita za ta ƙare wajen ƙididdigar irin ran da ta toro a ƙarƙashin ƙasa. Kazalika ana barin halaka ne dan kunya. Makirci. Kamfanin M Ajasu Movie suka ɗauki nan ka muku wannan ƙaton shirin mai suna Makirci. Samar da labari M Ajasu, mashiryin shirin M Ajasu, mataimakin mai bada umarni Sarki Hassan, wanda ya samar da murya GR Kabuga, wanda ya bada umarni kuma Isa Big Show. Makirci. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel din mai suna M Ajasu TV, a nan ne kadai wannan shirin zai rika zuwa muku duk ranar Juma'a misalin karfe 9 na dare. Makirci. Yandu shi ke fidda ɗansa. Ira babana, ira babana, ira babana, ira babana, ira babana, ira babana, ira babana. Rayuwa ba tabbas, baba ka gyara makoma. Baba ka gyara kara'in abin da rai ka girma. Duniya labari ta sa waɗansu koma. Baba ka gyara halinka tun kana da dama. Kaga yanzu ka manyanta zuciya budurwa.
ita ce take maka saka ka ɗara ma kowa. Nira babana, nira babana, nira babana, nira babana.